kwanaki 6 kafin ranar. Can farko mun jinjina muku da namijin kokarin da kuka yi saboda ku yi maganin 'yan shaye-shaye, amma yanzu abun kunya bai kamata ba a ce kuna 'yan sanda ku hukuma ne ku. An goya muku dabaru daban-daban na yaƙi sannan kuma da na kama muku komawa ne abun kunya kai co abin haushi abin takaici sannan abin bugu ba sanda wai a ce mahaukaci da yake da takobi ga hannu cikin al'umma. Alhali kun san cewa amana ce aka bamu, ya zama dole mu kare lahiyar al'umma duka ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma a ce wai mahaukaci ne ke da makami yana yawo da shi yana rutsan mutane, a ce kun rasa maganin shi. Ku buɗe kunnen ku saurare ni, ban san ko kun gane me yake ni ba. Ta halin da ake ciki ku kawo mini shi da rai, da fatan kun gane me yake ni. Wannan sakaci ne ai, hukuma kuna 'yan sanda a ce wai kuna sakaci ku rasa kawo mutum. Abin da ya sa mahaukacin nan dole ne mu yi taka tsantsan, saboda mahaukacin nan a dake gare shi. Muna so mu kamo shi ne ba tare da ya salwanta ɗaya daga cikinmu ba. Shi yasa matsalar da aka samu, abokin aiki na da ya yi garajen kamo shi saboda a ƙara mashi gala ya ƙyale ni, mahaukacin ya sare shi, yanzu yana can yana jinya. Abin da ya sa kenan dole ne mu a matsayinmu da 'yan sanda mu yi taka tsantsan, tunda makami ke gare shi kai ya salwantar da wani daga cikinmu. Shi ne muke so mu kamo shi, duk dubarun da ya kamata a ce mun kamo shi a raye, muna so mu kamo shi a raye sa a yaƙuri. To shi ke kai ina wadda ka? Jiya na yi wanki oga, na yi shayin aka sace wanda, amma insha Allah gobe an nemo shi. To shi ke nan, ko bace mun da wuri da hannu ake cuka mun shi. Mun gode sa. Yawa to in an kawo su a wuce da su ka a tsaya shirin koyi. Kawai a wuce da su ba wani bata lokaci zai yi. Tunda ai wannan shirman banza ne bai. To ai ka dai shi abin da mai gida ce ko? Na ji sosai. To dai sha ka ba a hankali. Shi ma wancan aboki aiki na garaje ne. To ni ne babba gari ya. Kenan ka bi ni ban samu girma ba, shi zai samu dan girma. Sai ya so da ya shiga gaba ya kawo mawakaci, shi kuma ya same shi ya sare shi. To kenan ka kai ka muni biyayya. Tunda aka kawo ka maimakon shi kuma ka hanyar samu lahaki nan ka bi ni ne mai gidanka, duk abin da na ce kai mini biyayya. In na samu lambar girma kai ma sai ka samu. Ka ji abin da za na gaya ma, ka dai ji abin da mai gida ce. Ina da magana. Amma shi ya ce ni kai na Allah bani sa ina ɗayan kama shi. Ko da za ka kama shi ka bari in fara kama ya. Ka gane? Saboda gudun kai ma ka a yanke ka. Na dai gaya ma mu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu ku da Muna lahiya. Sannu ku da Hello. Na ce shan bai na ciki. Bari ke. Yana cike ce ka wuce. Ok, to na gode. Wai shi wancan kuma me shekaran jiya ba sai da gano wacce ana ga wala da shi fara. Mutane ba su da sai kullum kai ka zo sai a baka.
ni na gudun mukamma ya haɗa kai shi ma a tsarin a dace ma to ka san irin wannan mutane suna yawan shiga wajen mutane ba abin da ke kai sai gurma sai gudu Allah ya samu bisha ba ka ji rayuwar duniya kai kullum ya zo kawo ma na kamar ya shi can mu ce baya kullum ka zo sai da baka mutane ya kamata su canza wannan Allah dai tsare ka dai wallahi ba matsalar nan yana ai ma ta ilimi ya samu wai jiya akwai wasu 'yan mata wanda suka zo nan wanda suka yi fada su an daidaita sun koma gida an daidaita su sun duk abin da muke mu a matsayin mu na 'yan sanda ka gani mu rinka neman su ya zama to cewa mu aikin mu da muke yi na 'yan sanda aiki ne na neman sulhu in mutum yana iya haƙuri ya yi amma in ya ce a hidda mashi haƙin shi kowa ne ana iya hidda mashi haƙin shi ka gane ko zan ka samu kanka wannan abu yawa su mu aikin 'yan sanda mu saboda al'umma ne muke yin aiki saboda al'umma sai da su mu ma sai da al'umma na gani ma inda kiɗin rawa ma babu kiɗin rawa inda kiɗin rawa ma babu kiɗin rawa magana ma za ka yi magana ma za ka yi yauwa dama na taba gaya maka in mutum na shan rake sai ka kama hannun shi ka ja shi ka tafi da shi bai ma maka magana rake wannan wanda nake sha ita dai wannan raken ne ina shan ta ina cikin rezu ka ja ni ban sani ba kana ta garrama ba yiwa to shikenan to ba yiwa ni ina gaya maka inda mutum na shan rake sai ka ja shi ka kai shi ma wani wuri bai ma sani ba ni shaida dai cikakka hujja shaida kake so go Allah awwa shikenan masha Allah ba can ka gani ka ga wancan ba ga yan sanda kai ba ka da hankali ba ka ga yan sanda na ga yan sanda to zo mu tahini da kai kowa ya sha guda kaga da kici suke sha dogo to can ba ta cikin rizal su kai haba ko bin daga kana yasa cewa ko kura ta san gidan mai babban sanda in kama hannun dan sanda in kama hannun dan sanda kai ba ka da hankali kayan ana dara hidda uwa ake dan sanda ne in ba ya cikin rake amma in yana cikin rake yana gaya ba dan sanda bane ba dan rake ne je ina nan na kalle ka a'a tashi mutum gwana maka gazari shi an ce da a baka labari goma ka gane da ranka yo gani in gani mai ido na in dai shiga jikina kai baka yarda da abin da ke gama ba madai yaya ka gani a'a na ga maganin abin al'ajabi yau ka dai kare garrama nan taure ka ta kare go na yarda to dama abin da nake ga maka in han mutun na cikin rake bai taba sana abin da yake ciki ba kai tsaya musan abin da muke waggara kyan ta kusan kariya wallahi in ta kare in hori suka da cikin rizuwa ko matsala to ka ga irin mu feci
wa ya kawo ni nan? Oga, ba bu sani ba. Ni za ka jawo ka kawo ni nan? Oga, ba ni ba ne. Wallahi ba sani ma na zo nan na gani nan wurin haka. Nan tsaye. Ni za ka jawo ka kawo ni nan dan kaga ina shan rake? Wallahi ba sani ba. Ban san ni ma nan yadda ka gani ni ma haka na zo na gani nan. Ranka ya dade. Baka sani ba? Wallahi ba sani ba. Ni babban ka ne ka jawo ni ka kawo ni nan. Wallahi uga ba ni bane. Wallahi ba ni ma nan yadda ka gani nan ni ma haka nan. Ba kai bane? Ba ni bane wallahi. Amma do wanda muka gani da sa hannun shi wallahi sai mun ragargaza shi. Wai yanzu ana ne shegiya rake. Ya rake a shegiya ce oga. Duk wanda muka kama da laihin jawo mu ran shi sai ya ɓaci. Ba matsala. Mu je.